Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Kada ka manta in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. A yau shirin namu na duniyar taurari na gwaninka ya kuma dawowa a wannan tasha ta mai albarka. Kuma ku manta ba wannan tasha ta mai albarka tana kawo muku shirye-shirye kamar haka na waƙoƙin Hausa da ma sauransu. To a yau shirin namu na duniyar taurari na gwaninka sai tattauna ne akan wayannan mawaka guda biyu kamar yadda shirin namu yake tattaunawa. Muna so ku ware wani tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, Auta MG Boy da kuma M Zakir Niger, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jara'inta har ma ya bada ita. Da haka masoya M Zakir Niger kamar dai yadda aka saba za mu shiga wakar ɗaya daga cikin wayannan mawaka domin ku je kuma ku tantance mana tsakanin wayannan mawaka guda biyu, M Zakir Niger da kuma Auta MG Boy, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jara'inta har ma ya bada ita. Ta haka masoya M Zakir Niger da masoya Auta MG Boy yanzu da farko za mu fara shiga wakar M Zakir Niger domin ku jidda ta kasance, sannan daga baya za mu shiga wakar Auta MG Boy domin ita ma ku jidda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jara'inta har ma ya bada ita. Ta haka yanzu da farko bara mu shiga wakar M Zakir Niger domin ku jidda ta kasance. Kada ka manta kai dai ka danna like a wannan bidiyo sannan ka danna mana subscribe, mun gode. Bara mu shiga wakar tasa domin ku jidda ta kasance. Karba fulawar soyayya, duba a so na zamba, fulawar soyayya, kwaba ba zan so layin ba, fulawar soyayya, kai ba san kai mun saba. To masoya M Zakir Niger kun ji da wakar M Zakir Niger ta kasance. To yanzu kuma a gurguje za mu shiga wakar Auta MG Boy domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Auta MG Boy da kuma M Zakir Niger wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jara'inta har ma ya bada ita. Ta haka yanzu masoya Auta MG Boy da masoya M Zakir Niger muna dai jiran ra'ayinku a kasan wannan bidiyo, ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin wayannan mawaka guda biyu, M Zakir Niger ko kuma Auta MG Boy. Yanzu bara mu shiga wakar Auta MG Boy a gaba domin ita ma ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya haji ta kuma jara'inta har ma ya bada ita. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Sauti Zalla Hausa TV. Bara mu shiga wakar Auta MG Boy a gurguje domin ita ma ku jadda ta kasance. na saka kauna zuciya ba a laye, ke ce zaɓin da na yi tunga. So masoya Auta MG Boy da kuma masoya M Zakir Niger, na fuskanta daidai yanzu kun ji yadda waƙoƙin wayannan mawaƙa guda biyu suka kasance, Auta MG Boy da kuma M Zakir Niger. To duka dai anan zamu karkare wannan shiri namu da wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka mai suna Sauti Hausa Zalla domin kawo muku shirye-shirye a wannan tasha ta mai albarka. Kuma ku ci gaba da ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker da ma masoya mawakan Hausa. Bara mu kasance, mun gode.